So, beloved brothers and sisters, Makaunata masu soyayya samarai da 'yan mata. sorry we arrived late at the airport. Ku yi hakuri mun sho da marigayi daga iskan tukunya. We bring greeting from our headquarters. Mun kawo muku kaisuwa daga inda muna yanka kai. But let me introduce myself. My name is Dr. Wood Bush. Sunansa likitan itacen jeji. Dr. Wood Bush, the visionaire. Likitan itacen jeji mai idanu. And here are my colleagues, Mr. Bright and Mr. Bridge. Waɗannan su ne Malam Gada da Malam Aske. Thank God the head of the village is here with us today. Muna ma Allah godiya saboda kan sarki yana nan tare da mu. Brothers and sisters, we are here for a peace talk. Samarai da 'yan mata masu soyayya mun so nan ne saboda mu yi magana akan fisari. There is need for us to come together Akwai bukatan mu tattaru wuri ɗaya. to bring peace to the society. Mu kawo fisari a society. Let me ask you, why do we fight on land? Me yasa muna kwakwarmaya muna fada a saman kasa? Remember, we came naked and naked shall we go back? Da ku tuna fa dukan ku sa ku koma gida shirara. And while we are gone, we leave the outland behind. Bayan da muna da bindiga samu bar kasan a bayan mu. Don't be used by anybody for their selfish gain. Kada ku yadda ku sarra kifi da cikinku. In a nutshell, A cikin bawon gyada let's unite sai mu tattara kanmu wuri ɗaya. as one and embrace one another. Kaman guda ɗaya sannan sai mu runkumi sunanmu. Thank you. Thank you. To, mun kode. Thank you.